Visit Production. M.E. Gentle. Ramadan Kareem. Hits on the track. Ramadan Kareem. Ya Ramadan. Ya Ramadan. Ya Ramadan Kareem. Ramadan Kareem. Cash out. Ya Ramadan. Oh, ya Ramadan. Ramadan Kareem. Ramadan Kareem. Ya Ramadan. Oh, ya Ramadan. Ramadan Kareem. Ramadan Kareem. Ramadan Kareem. Wata ne nan me falala cikinsa. Ramadan Kareem. Wata ne babu kalubale a cikinsa. Ramadan Kareem. Babu duk wani sharka a cikinsa. Ramadan Kareem. Ana rufe aljanu ne a cikinsa. Ramadan Kareem is the best month of Muslim calendar. Oh my guys, go and see the banner. No eating, no drinking between sunset up to sundown. Shahru Ramadana, Shahru Ramadana, Shahru Ramadan. Ya Ramadan, oh ya Ramadan. Ramadan Kareem, Ramadan Kareem. Ya Ramadan, oh ya Ramadan. Ramadan Kareem, Ramadan Kareem. Ya Ramadan, wata ne mai falala, sai mu tashi dan mu sha falala, mu roƙi mai sama ya yafe mana laifin da muka yi dan shi zai zamo miya ga zama. Ya Allah, we need your mercy, we need your forgive, ya Allah, ya Allah. Cause of value of Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, subhanahu wa ta'ala. Gatan me gata, gatan mara gata. Ya Allah, we need your mercy, ya Allah, we need your mercy, ya Allah. Purchase your tracks. Ya Ramadan, oh ya Ramadan. Ramadan Kareem, Ramadan Kareem. Ya Ramadan, oh ya Ramadan. Ramadan Kareem, Ramadan Kareem. Man sama Ramadan innaman wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhunubi. Ramadan, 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 Shahru Ramadan. Sama da yanayin salloli hadda lafuloli, tarawih tahajjud ya Allah. Ka nuna mana daren Lailatul Qadri, ya Allah, ya Allah. Purchase your tracks. Ya Ramadan.